ce? Baby ni ce fa. Iko Allah. To ke yanzu ya aka kika san nan layi? To ai garin masoyi baya nisa dole na zo inda kake tun da ka ki zuwa aiki. Wallahi ki bari abin da yana zuwa aiki na arawa ba har mashin ina ne shine ta lalace. Na kai wajen gyara amma zan zo insha Allah. Ai baby ka daina hawa mashin din nan. Don Allah fa. Allah da gaske Ali. Yau na ga ma dadi na komai da ke tsakanin. Na shiga uku. Ki rufa mu asiri dan Allah. Ali daga yau rayuwanka ta canza. Yanzu haka ma na zo ne in maka wani surprise. Allah ki bari. Ali? Babana ya mallaka maka wannan motar kyauta. Shi yasa na kawo maka ita. Ya siya min sabuwa baka irin. Kai! Allahu Akbar. Kai! Alhamdulillah. Kai. Alhamdulillah. Allah na gode ma Abdul ka gani ko? Ka gani ko? Kai! Baby, na ɗauka soyayya da yaran masu kuɗi akwai na. Za ta yi fa. Inna lillahi. Ta fara tas. Bari mu je cikin gane. Haba Ali, dan an baka mota shine kake jin daɗi haka? Oh, baka ma ji daɗi ba an baka ni? Kai, ba ki gane bane. Lokaci ɗaya rayuwa na zai canza. Gaki, babanki ya bani wannan motar. Kuma na san ma bari dai da shiru. Dan Allah kina ji, fito mu shiga dan Allah mu gaya mama. Fito. Allahu Akbar. Kamar ya ba. Haba baby. Wani abu ai sai ranar auren mu. Oyo Allah na, dan Allah ki fito. Salam. Mu shiga wajen umma. Abdul mu je. Mu je. Bismillah mu je. Allahu Akbar. Ina zuwa ku tsare min da Allah. Mu je ya Abdul. Mu shiga. Mama. Baby dan tsaya tana. Mama. A'a, Ali ya faru. Mama an bani mota. A'a, Ali an baka mota ban san wasa. Mama wallahi inda nake aiki fara baki labarin yarin gidan ba mama shine fa baba sai wani mota. Ya salam. A'a, Hajiya yace surkar tamu. Ai Ali yana bani labarin ki. Na wuni mama. Illa lafiya kalau. Mun gode fa. Ba komai mama. Ai akwai sauran wasu alkhairan ma suna nan zuwa. Na tsani yaron nan wallahi kamar na kashe shi haka nufi. Kawai sai ba. Kana bayan da rayuwar shi take ta canzawa. Samun yake ta ƙara lalacewa. Ai yanzu ni ba ma wannan ne matsalan ba. Yanzu yaron nan idan ya je wanka ya shiga motar mu kun coge. Babban bakin ciki na kenan mu kuma ga wannan kullum jiya ina. Yanzu me kake ganin za a yi? Kana ji ni ba na jin zan iya kisa amma ya kamata mu nakasa shi. Ka san me zai faru? Mu cire birkin motar ne. Ma'agi shi ne aboki na gari wanda ya fahimci zuciya na. Gaskiya ma'aikata wannan abu saboda zuciya na ya samu salama. Ka san me? Ka duba mu mutanen unguwannin ba. Kawai ka kan ciki ne biya. Da abu ma ba ya ci. Yawwa ka cire shi da kyau ba ka gani? Ka rika dubawa. A kaga da mu. Mai tari ka rika dubawa fa. Yanzu zan gama na kusa cirewa. A ba ku a layin nan shaf. Alhamdulillah. Sai ga na fara shi. Kai na gama. Mutum kawai da in nasara akan idanuwan mu ko muna nan kullum jiya yau. Muna godiya Allah tabbatar mana da alheri. Amin mama. To ni zan tafi. A'a, mun gode Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ali bari mu je ka dana ni a mota. Ai na san ka iya mota. Haba dan uwa, ana ta raba kuɗi banda kai to ga hanyar da zaka samu 3,000 ba tare da ka sa ko sisi ba. Na kawo muku application mai suna Card Cosmic. Zaka same shi a Play Store ko App Store. Idan kai downloading din shi zaka yi register da wannan promo code din nawa zai bude maka. Zaka samu naira 3,000. Sannan idan kai inviting din wani, kuɗin ka zai dinga karuwa sosai. Iya aikin ka, iya kuɗin ka. Card Cosmic kada ku bari ya wuce ku. Ka je kai downloading din shi 3,000 kyauta. Alhamdulillah. Yawwa. Ga mu kullum motion ka. Na gode. Bari, Muktar, kun gani ba? Allah ya tazo. Ina kamata mu fara zuwa ne? Ai za mu fita, amma ba yau ba. To shikenan ba damuwa. Yanzu bari in je in kai ita abun nan din nawa sai na dawo. Za mu yi magana. Bismillah ki shiga ba? Bismillah. Yanzu mama bari in na kai ta na dawo sai in dauke ki. To shikenan. Abu a hankali a dawo lafiya. To mama. Alhamdulillah. Ina zuwa Buhari. Yawa Ali. Na? Motar nan tana da damuwa na kira bakanike zai zo ya kifa. To na mu jira nawa ga ta nan zuwa sai mu fita. Okay to. Dadi na kuma? Hello? Dadi.
Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Ali? Na? Kai mai sa'a ne. Babban gidan da babana ya fi ji da ya ba mu ni da kai mu zauna. Gida kuma? Ya salam. Allah na gode. Allah na gode mu. Bari? Ka ga iko Allah ko bari? Muktar. Ya Allah. Yanzu kar ka sake ka hau motar nan. Dan ta bani wahala gurin zuwa. Okay. Yanzu bakanike zai zo ya duba ma? Idan ya duba maka, ni kuma nawa zai zo sai ya ɗauke ni nan. Okay, to ba damuwa. Yau ga ma shi can zuwa. Bari sai mu yi waya baby. Okay, to okay. Na gode Allah ya saka. To yanzu ba hari tunda kai kanikancin nan. A dan fara duba mana mu fara zuwa mu dana mana koya. Bahari. Ha? Lafiya? Bahari jini nake ji. Tashi mu tafi kuma. Kama ni. Wanda Allah ya tsaya ma ya fi ƙarfin mu. So, shugaba mun gama fa. Ku zo dukan kun tambaye ku gwada hankalin ku. Aiki ya kammala shugaba. Waye zai gaya min dalilin da yasa kuka share hanyar nan? Ranar shugaba. Ina jin kamun dai. Saboda aikin lada. What? Aikin lada ne dai samu mu zo mu share hanya? Je mu share masallaci mana. Ai hakuri shugaba. Ko ta an cika sha nono ne. Me amfanin jan rigar nan? Janjaros. Me amfanin bakin wandon ka? Bakin aiki. Os, waye daya? Allah shine daya. Wallahi duk wanda ya zo wucewa ta nan kuka bar shi ya wuce bai biya haraji ba. Sai na kai yaro bursin na mai daurin rai da rai. Ai barawa ta kai ga kaman Allah ya. Kuje ba lokaci. Faka. Hello, what the fuck? Talan shiga aljihu. Shugaba ga babbar harka ba tana zuwa fa. Raba gara da kayansa. Na zama dole Idan aka wuce. to me za mu ci oga? Wani mai. Ba damuwa mu je. No be chuchu be that. Yawwa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, ba mu kullum mota ko ka ba mu hakin mu ko? Wannan wani uniform ne kuma? An uniform din ƙungiyar sa kai da kai ne. Ka ba mu ko mu kwata da kanmu. To ba za a bayar ba. Kai baka san ƙungiyar wakurutu na ata na ba ko? Oga nan fa sai ka zo da kanka. Okay, taurin kai kenan. Sai na zo da kaina. Dawo. Gida kai waye da za a ce ka bada mukullin motar ka ko kuma ka bada kuɗin haraji ba ka bayar ba. Ko kuma wannan wace kungiya ce? Kana nufin duk abin da muka yi ba ka da labarin kungiyar mu ma? Wannan labarin wata kungiya ta. Gida. A jinka. Waye ɗaya. Allah. Ko gidanka ne a cikin nan. Sai dai ka ban motar ka ko kuma ka bada kuɗin. Sannan za ka wuce amma baka isa ka taka nan gurin ba. Dole sai ka yi ɗaya a ciki. Gaskiya da waya ta yanzu ta ɗauke. Sai dai in ba ku mukullin mota ta. Amma menene adireshin naku? Muna nan jaɓa lage kofar layira. An wajejen kwana ganduje? Nan. Kai! To! Na san fata abin da zai faru sai an yi daya ko motar ko kuɗin wannan. Ku shiga mu je ofis. Anya ban yi gangancin ba su mota nan ba. A shi kenan. Kun san me? A sai ka faɗa. Faka za mu yi mu bangaren. Hajiya, testin da muka yi miki result din yanzu ya fito, yanzu haka kina dauke da ciki wata biyu. Yana biyu. Kai, alhamdulillah. Me gida? Babu wani gudu yake miki ciwo ko? Me gida ba abin da yake min ci. Na dai wuce da gorin da ake min nuna. Yanzu mu je asibiti ko mu je wannan? Ba sai mun je asibiti ba. Ina zaune a nan ma zan samu lafiya Allah ya yarda. Mijina, kimin shiru mana ke ki kula da kanki. Wannan sabon ciki ne ke naki ya tsufa dan Allah mu samu mu kula da wannan. To yanzu ne kike bukata? Ka san azuma ban iya cin abinci ba. Shi nan ci ba dan sama mai irka za haka. Zaki samu ban karariya ko da shishiya. Na fi son gasasshiya. Ba ki jira ni yanzu. Yanzu za ka tsaya ka saurare ni ko kuwa. Wai ke me ya faru ne dan Allah nuna min me kike son gaya mu. Alurata, don Allah so nake da kira da kace ina da ciki wata biyu. Tsoro na ina da zauna da shi da ake mu a cikin gidan nan. Ke ni zaki yi wasan kwaikwayo? Gida za a maka wasan kwaikwayo. Wallahi yau sai na kuma